ya sunanka? Thalith Nuh Umar. Thalith Nuh Umar. Thalith malam Thalith, a cikin wannan kalma ta Thalith harufa nawa muke da shi? Harufa uku. Na'am. Akwai tha, akwai lam, akwai tha. Ka manta da akwai tha'un, akwai alif, akwai lamun, sai me? Akwai tha. Hudu kenan. To ina so a cikin wa'annan harufan kowanne zaka kawo min aya da ta fara da wannan harafi a cikin alkur'ani mai girma. Na'am. Fara da tha'un. Akwai thamaniyata azwaj. Na'am. Sai alif. Alif lam mim. Na'am. Sai lamun. Akwai liyawmil azim. A wace sura? A suratul mutaffifin. Na'am. Sai tha'un. sai thumma anzala alaikum min ba'di al-ghammi amanatan yu'asa yaghsha ta'ifa. A wace sura? Suratul Ali Imran. Sai tambaya ta gaba a cikin suratul Baqara izin kana Iduna 10. ta sama ko ta ƙasa? Ta sama. Na'am. To a cikin suratul Baqara wani annabi aka fara ambata a ciki kuma ka kawo mana ayar? An fara annabi Musa. Ka tabbata? Na'am. Kawo mana ayar. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqarah. Ka tabbata shine annabi na farko da aka fara kira a ciki? Haka ne? Haka ne. To kuskure ne wannan tambaya, wannan amsa taka. Ko kana da ja? Ba ni da ja. Masha Allah. To sai tambaya ta ƙarshe a cikin suratul Nisa akwai wata aya wanda ita ce aya ta farko wacce ta fara da harafin dalin a cikin alkur'ani. Darajatin minhu wa maghfiratan wa rahma. Ita ce ayat da ta fara daga dalil a suratul Nisa. A shafi na nabi. Shafi na 15. To malam Thalith ka amsa mana tambayoyi biyu, kana da kyauta. Ka amsa tambaya ta farko ita ce na ce kawo mana ayoyi a cikin alkur'ani da suka fara, to ka bamu. Sannan kuma tambaya ta biyu kuskure ne wanda ka ce annabi Musa shi aka fara ambata. Sannan tambaya ta uku da ya ce ma harafin dalil wanda ta fara zuwa cikin alkur'ani ka ce darajatin minhum wa maghfiratan wa saboda haka kana da kyauta daga tashar Africa TV 3 wanda ta ce a baka domin ka yi nasara. To masha Allah, wannan ita ce kyautarka daga tashar Africa TV 3 bangaren social media. To me zaka ce da bangaren social media a Africa TV? Na mai godiya da wannan sakamako da na samu game da Africa TV. Na godiya, Allah saka da alkhairi. To masha Allah, to mu muna godiya, Allah ya saka alkhairi malam Thalith.